Assalamu alaikum. Shin a matsayinka na mai amfani da dandamalin sadarwa na zamani, shin ka taɓa nazartar irin hali na matsin lamba, ƙalubale da cin zarafi da mata suke fuskanta a cikin waɗannan kafofi na sadarwa? Shin 'ya'ya mata ba su da 'yanci ne na shigo cikin wannan duniya domin a dama da su kamar yadda ake yi da kowa? Mafi akasari dubban mata sukan zo waɗannan kafafe na sadarwa ne domin tallata hajojinsu, ilmantarwa da kuma nishadantarwa. Amma a tare da haka, mafi akasarin maza sukan ƙalubalance su, sukan ci mutuncin su, ci zarafinsu, a yayin da ake jifar wasu matan ma da kalmomin karuwai, 'yan kansu ko kuma 'yan gwagwarmaya, wanda muke ganin cewa hakan ba daidai bane ba. Shin a matsayinka na wanda yake amfani da wannan dandamali, shin kai ma kana ganin cewa cin zarafin mata da ake yi a kafafen sadarwa ba daidai bane ba? Idan kana ganin cewa ba daidai bane ba, wace hanya kake bi domin magance ko dakile wannan matsalar da 'ya'ya mata suke ciki da cin zarafi da ake yi musu a kafafen sadarwa? Haka zalika, kuma 'ya'ya mata wani hanyoyi kuke bi domin kiyaye kanku daga cin zarafi da ake yi muku domin fuskantar